fantaqamna minhum lokacin da fir'auna ya fusata mu kago gaba wani arni da za a kuma yi a bayan ƙasa wani kafiri da zai kai fir'auna Allah ta fada rabbanahu wa ajma'in muka nitsar da su gaba daya da shi da togarsa اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية إن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون وفي يوم daga cikin mutane dangane da ayoyinmu Allah ta suka falallu ne sun rabkana النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا shi da yake dan hannu ne sai kawo mini ayar da nake da bukata annabi yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wallahi wuta ce ake gittowa fir'auna a cikin kabari safiya da marici ka san Allah ya iya hukuma Allah ya iya hukunci babba ka fir'auna ake yi kona fir'auna ake yi gasa fir'auna ake yi soya fir'auna ake yi mu dai qur'ani ya ce da mu annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a ran da kiyama za ta tsayo adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab Allah ce za a shigar da fir'auna da tawagarsa da iyalansa zuwa ga mafi tsananin azaba Allah ka kare muka saba mu ciki to ƴan uwa shi ba wannan zaman kabarin akwai maganinsa ai kan maganin mutuwa da zuwa yanzu akwai maganin zaman kabari menene maganin zaman kabari shine kyakkyawan dabi'a husnul khuluq ka zama mai kyakkyawan dabi'a duk mutumin da ya rasa kyakkyawan dabi'a ya samu matsala mafi kyawun dabi'a a duniya bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma duk wanda za ka koyi wata dabi'a a wurinsa mai kyau to a bayan manzan Allah yake annabi ne shugaba annabi ne mai gida annabi ne jagaba annabi ne kan gaba لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لقد حقيقة كان يا كسن لكم أجريكم في رسول الله دنجل النبي محمد صلى الله عليه وسلم إسوة حسنة الرواية مكو أتاكم أسوة حسنة kyakkyawan abun koyi liman kana yarju Allah wal yawm al-akhir wa dhakara Allah kaseera da duk mai fatan haduwa da Allah lami lafiya kuma ya ambaci Allah da yawa to yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sunnar manzon Allah ko kuma kafa kata ko kuma zaman kabari ko ma duk yadda Allah zai yi amma ka samu matsala ka bar sunnar annabi ka bar tabarkin manzan Allah ai ka shiga uku annabi ya ce a yi ka ce ba za ka yi ba ya ce a bari ka ce sai ka yi a jira bala'i zai zo ya same ka falyahdarin lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم الله يتفى يعمل الذين يخالفون عن أمره waɗanda suke saba umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su fahimta ka tsantsan an tusibahum fitna tun gabanin wata fitina ta zo ta same su kalmar fitina tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin alkur'ani nau yusibahum azabun alim kuma wata azaba mai radadi ta je ta same su
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم سبحان الله وساءت مصيرا. Allah ya ce mai yushaqiqir rasula duk wanda ya saba ma wannan manzan wanne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda bayan shari'a ta bayyana gare ka kai dan maka masu alfahari a maka aka haife ku kuma ka saba wa annabin makka dan makka bayan ga hujja bayyananniya ga shari'a ido da ido ka ganta wa yattabi ghayra sabilil mu'minin ka bi tabarkin da ba shi mu'mine suka bi ba nuwallihi ma tawalla Allah ta zamu jibinta ka da abin da ka jibinta bayan nan wani sulhi jahannama za a soya ka za a kona ka a babbaka ka a wutar jahannama Allah ya ce wa sa'atu masiratir wutar jahannama ta yi muni ta zama makoma Allah ta yi muni Allah ka tausaya mana mummunan ɗabi'a bala'i idza jaraita fi khuliqin dani'an fa anta wa man tujariyahu sawa idan kai makwabtaka da mummunan ɗabi'a to da kai da wannan makwabcin naka in ba ikon Allah ba sai kun zama daya li'anna tabi'a tasruqu tabi'a mutum yana satar ɗabi'a ba ai wasu nan ba jallabiya ba laraba ba ne amma dalilin zama da laraba yanzu ga yana duk jallabiyu ne a cikin kuma ba na da hausawa ne yan uwanmu ne kawai dai a makari aka haife ku amma dalilin zama da laraba ga yana kun saci ɗabi'a su kuma ku koma sami jallabiya ba sukar jallabiya nake ba ina buga misali ne da ita don ni ma ina da jallabiya irin matan liman to sai abu na gaba bayan wannan zaman kabarin akwai tambaya kowa ya ji a ransa akwai su'al munkar wa nakir kowa ya kai aka shigar da kai kabari sai an maka wannan tambaya kuma tun da Allah ya halicce ni a doron duniya ban taba ganin jarabawar da za a yi wa mutum bayan ya mutu a gaya mishi wannan jarabawar ba da amsata sai mu al'ummar annabi Muhammad sai mu yan gata za a tambaye ka man rabbuka za a tambaye ka wa man nabiyuka za a tambaye ka wa ma dinuka za a tambaye ka wa ma ilmuka wannan kowa sai ya amsa wannan tambaya whether you like or not ko kana so ko ba ka so wallahi sai an maka wannan tambayar ko da ka shirya akwai wannan tambayar to ba wai nan duniya ka ce a mun riga mun sa amsar ba nan take ba dan uwa a ba nan matsalar take ba Fir'auna ma kafin ya mutu ka tambaye shi ya san Allah shine Allah ya sani duk wani kafiri da ka sani a doron duniya wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Allah ya ce wala in sa'altahum idan ka tambaye su man khalaqa as-samawati wal arda wa ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai la yaqulunna Allah za su ga maka Allah ne wannan ko Bush ka tambaya ya san Allah shi ne abin bauta ballatana ɗansa George Bush ballatana su Tony Blair da su Anthony Zilli Allah ya ma akwai manyan arna a duniya su Castro su Sharon su Benjamin Netanyahu ga shugaban tsinannu Condoleezza Rice dukkan sun ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah za su ga maka Allah to
to ya ake samun maganin amsa wannan tambayoyin na cikin kabari? dawamu qira'ati suratul ikhlas, ka yawaita karanta qul huwallahu ahad, ku yawaita karatun alqur'ani. A karatun alqur'ani yawan karanta suratul ikhlas wa suratul mulk yana taimakon dan adam wurin amsa tambayar kabari. kana makka dan uwa baka ma iya karatun alqur'ani ba, tabbata ai zaka dauki a saukar da qur'ani a cikin garin makka nan ko mala'ika jibril ke sauka a cikin wannan kasar, kuma kai karatun alqur'ani ba, ai ka samu matsala da uwa, ka shiga uku kawai, ka samu matsala. Ba dole ne sai ka zama alaran ba, amma mafi karanci za ka iya karanta alqur'ani. annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. annabi ce ku karanta alqur'ani, zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karanta shi. a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha alqur'an طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به لن تضلوا أبدا. النبي يجي للي ونن القرآن بانغرا سناهن الله بانغرا سناهن كيلوكو da wannan alqur'anin ba za ku bace ba har abada. sai Allah ya fara da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yace da shi ne al-ramma fastamsik bil ladhi uhiya ilayka fastamsik bil ladhi uhiya ilayka إنك على صراط مستقيم. الله يقول فاستمسك بالذي أوحي إليك كي يلقوا لأبن مكي وحي إليك شيء القرآن. إنك على صراط مستقيم لذلك كان هنيا وتتكبد إليك. تكي النبي قولي النبي موني أكتوروا عن النبي. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. والذين يمسكون بالكتاب ولن يستجيبوا دولنا القرآن سوكوا القرآن يا أبو جوز الله يجي إنا للم وأقاموا الصلاة كثير سلا إنا لا نضيع أجر المصلحين. الله يجي مبام توزر تلاد ولن يستجيبوا تعيقوا. bari da muku yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke rayuwa, irin rayuwar da muke yi ne yanzu. kaga mu yanzu rayuwar da muke yi da me muke rayuwa? da waya, telephone. yadda muka saba da waya to haka sahabbai suka saba da alqur'ani. ka ta bambancin mu da su. ko sallah mutum yake da ya shafa bai ji wayar shi ba, shi kenan in raka biyu ne sai ƙara ɗaya, in hudu ne ya rage ɗaya, saboda ya shafa bai ji waya ba. to su sahabbai da sun shafa babu ƙur'ani a tare da su an samu matsala. ka ji bambancin su da mu. Allah ka tausaya mana. to yan uwa bayan an tsallake wannan tambayoyin na kabari, to akwai kuma busa da za'a mala'ika Israfil zai busa ƙaho. yawa duk wanda ke doron duniyar nan zai mutu. ga ayoyi nan alaramma fa'iza nufikha fi suri nafkhatu wahida فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ
فلا أنصاب بينهم نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون وإذا نفخ في الصور ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون Allah ya ce fa iza nufikha fi suri nafkhatu wahida yayin da aka yi busa bara daya wa humilatul ard Allah zai tattara ƙasa wal jibali da duwatsu fa dukkata da katan wahida za a shekar da su shekarwa za a nikar da su nikawa za ka ga duniya daga nan unguwar Zahra daga nan cikin garin Makka zuwa inda za a tashi alƙiyama kana hangowa domin rana ce la tara fiha wajen wala amta ba tudu ba kwari haka Allah zai lebur da duniya Allah ya karce fa iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum idan aka yi busa a cikin kaho maganar dangantaka babu wala yatasaaluna maganar tambayar juna ma babu ونفخ بالصور زاي موسى أتكلمه فصعيد من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله دون دي ردي أسمى كوكاسا والله سيموت سوى أن الله يسوع جبريل ميكائيل أسرافيل ملك الموت سوما سيعني لوكا تشند باسو الدنيا سيأنزونا الله نيكي كري ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون تسعي بوساتا كرشي to nan ne kiyama za ta tsayu kware kwace zan ganta za ka ganta kowa zai ganta shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsoratar da mu a cikin alkur'ani wahayin karke kamar yadda malamai suka ce ayar karke da Allah ya saukar ita ce wata yawman turja'una fihi ila Allah ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون واتقوا يوما مجدوا يومين ترجعون فيه إلى الله إذا أمين مزواج الله ثم توفى كل نفس ما كسبت ذاتك مكوة لدى أبدا تأيكتا وهم لا يظلمون بزاء ذلك إمام الكهقاني ينتوى يوم القيامة لو علمت بحوله لبررت من ولد ومن أوطانه يوم تشققت السماء بحوله وتشيب منه مفارق الولدان يوم عبوس قمطرير شره في الخلق منتشر عظيم الشان ويجيء فيه المجرمون إلى لظى يتلمذون تلمذ العطشان ويجيء فيه المتقون لربهم وفداء لا نطب من الأطيان يجي wannan ranar ta tashi alƙiyama da mutane sun san halin da za su tsinci kansu halin da za su kasance da kowa ya gudu ya bar dukiyarsa da iyalansa da iyayensa da komai da shi ranar ne sama za ka ga tana bindiga tana tsagewa ba muna can ana girgizar ƙasa ba to akwai ranar girgizar sama ita ce ranar tashin alƙiyama shi yasa Allah ya gama da mu gaba daya yace ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wanda kuka yi imani ni da kai da mu da ku da kowa ittaqullaha mu ji tsoron Allah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad rai ta duba ne ta aikata dan gobe alkiyama ba gobe laraba ba maganar gobe alkiyama ake yi
kudinka ba za su amfane ka ba a gobe alkiyama, ƴaƴanka ba za su amfane ka ba gobe alkiyama, domin ma ka san wannan Allah ya ce yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. yan uwa da kake ta kafafa ai uwan mu daya ko uban mu daya, ai da baban shi da baban mu uwarsu ɗaya uban su ɗaya, kiyama na tsayuwa ma uwarka baka so ta ganka, ubanka baka so ya ganka, ballata da dan uwanka. yau mai firrul mar'u min akhihi, yawma yafirrul mar'u min akhihi. ya maganar momi da dadi, ummihi wa abi. ya maganar my honey, wa sahibatihi wa bani. li kulli imri'in minhum suna tsaranka, duk abin da kake shigarka da fitarka suna ɗaukar rikodin ɗinka. ranar ne za ka gan su ido da ido. yau mai raunar mala'ikata la bushra, yau mai raunar mala'ikata la bushra yau ma'izin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. a cikin sa akwai mala'ika Asrafilu da kake samun labarinsa. ranar za ka bi shi kana bin sautinsa. yau mai idin yattabi'una da'iya la iwaja lahu, yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. kasar da kake takawa, kake tsayuwa, kake kwanciya a kanta, kake saba ma Allah, ranar za a musanya ta. yau matubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. taro ne za a yi wanda kake tunanin baka isa ka tsaya kusa da shi ba, kashanta shi zai tsaya a bayan ka. yau mahum barizuna la yakhfa, لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. ranar da kake tunanin nan uwanka na ɗauke maka matsala nan gidan duniya, ranar tashin alkiyama bai iya maka komai. yau ma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. wannan saman da Allah ya mana rumfa ya mata kirari, wa sama'a banina bi aidin wa inna la musiuna. za a nade ta yau na ɗuwi sama'a, يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. annabi ya ce innakum tusharuna yawmal qiyamah huffatan urratan gurulan guhuman jaw'anan alishan. za a tara mu tsirara, ba riga ba wando ba hula ba takalmi ba kaciya ba gado, ga yunwa ga kishirwa. haka za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. to ya kuwa da kuka yi imani ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin, rai ta duba me ta aikata dan gobe. wattaqullaha, mu ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Allah mai bada labari ne da abin da muka kasance muna aikatawa. to ita ma kiyamar akwai maganin ta. kun san me maganin kiyama? duk halin da kake ciki a same ka cikin masoya annabi Muhammad, hubbu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a same ka cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kasratu salati alaihi, a same ka cikin masu yawaita yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. bayan san manzan Allah to ka yawaita yi wa annabi salati, to kiyama za ta zo ma da sauki. alfazazi a cikin shiriniya cewa ya abin rusuli mafil hashimi ya mushabbahu haramun alayhi naru kalbun ahabbahu. duk a manzannin da Allah ya turo kaf, waye kai, waye isa, wace da matsayin dan hashimawa? annabi Muhammad. haramun alayhi naru kalbun ahabbahu,
duk zuciyar da ke son manzan Allah soyayya ta gaskiya Allah ya haramta mu wuta cin naman ta. To ya soyayyar manzan Allah take? Ya ake son manzan Allah? Ko kawai ka zo da hannun aka babu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai da Allah ba na bane. Abu Dalib ma ai masoyin annabi ne, amma akwai takalmin wuta a kafarsa. A same ka ta'atuhu fi ma amara, duk umarnin da annabi ya bayar kana wurin, kana masa biyayya. Shi yasa zaka ga Allah na gwama biyayyar manzon Allah da yi masa biyayya. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula. الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه. والذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم cikin ta'atuhu fi ma amara yuma manzan Allah biyayya da da'a cikin duk umarnin da annabi ya bayar. Na biyu wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk labarin da manzan Allah ya zo da shi kawai ka gaskata. Yayi daidai da ra'ayinka, bai daidai ba kana so ba ka so kawai ka gaskata. Wace tinabu ma naha anhu wa zaja, duk abin da annabi ya hana ya tsoratar ka nisance shi. Na hudu wa Allah yu'badu Allah illa bima shara'a, baka da ikon bauta ma Allah sai yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, dan shi aka aiko, ba aiko ka ba aiko ni ba. Yawwa, kuma duk wanda ya zo da wani abu bayan na manzan Allah ya rike kayansa ba a so. Annabi a hajjinsa na ban kwana Allah ya saukar masa da wahayi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Al-yawma ayaw akmaltu lakum dinakum, an cika mana addinin mu, an cika, ba wani abu da zai biyo bayan na manzon Allah ba shi. Wa atmamtu alaykum ni'mati, a yau Allah ya cika ni'imarsa gare mu. Wa raditu lakum al-islam dinan, Allah da kansa ya yarje mana wannan addini na musulunci shine addini. To duk bayan an gama fafatawa a filin alkiyama, to akwai wani abu da ke gabanta shine hisabi. Kwarai da gaske, wannan kowa sai ya ji ya aishi sakamakonsa. In Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka, sakamako ya yi kyau, to shi kenan ka dace. Kuma ka kula da kyau, shi hisabi ko na duniya in yi kyau labarinsa ake ji, idan bai kyau ba za ka ji kawai abin ba kyan gani ba kyan ji. Ka kula da kyau, ko yara ne, yaro da result ɗinsa ya yi kyau, tun daga makaranta za ka ga ya tuwa yana dariya. Da kaji ya zo yana malaman nan ne, ai an ba kusa tashin alkiyama, duk ba su da gaskiya, shine bai da ita. Result bai kyau ba, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha uqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. saboda me? fa huwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah. Allah ya sa da mu ciki. qutufuha daniyah. Me za a ce da mu? washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. To ƴan uwa al'ummar musulmi, saboda lokaci, wannan hisabin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
la tu'addunna al-huquqa ila aliha yawm al-qiyamah ranar ne ba za a mayar wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Duk wanda ka san ka ƙwarai a nan duniya ka zalunce shi ku daidaita kafin wannan ranar ta zo, domin rana ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وندعو الموازين القسط ليوم القيامة موازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل magana sai Allah jama'a mun gama yau. Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A yau za mu saka mu kowace rai da abin da ta aikata. Me dalili? La zulma yau. A yau ba maganar zalunci. Kun san mu Najeriya akwai baiwar da Allah ya mana. Kowace ƙasa za ka ga akwai irin baiwar da Allah ya musu. To mu Allah mana baiwar azalimai a Najeriya. Wallahi tallahi cikin arzikin da Allah ya mana a Najeriya, Allah ya mana arzikin azalimai. Jinjiman azalimai. To ni da mun ce man daɗi zalunci iya kashe nan duniya. Da an je lahira la zulma yau, ranar ba maganar zalunci. In ma baka gane kafin musu Allah ce inna Allah sari'ul hisab. Allah mai gaggawan hisabi ne. Samun baka ka dauka wani bata lokaci za a tsaya a Allah rama tafi suratul a'raf ne ko kuma man ta baka la nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alayhim bi'ilm wa ma kunna ghaibin wal wazn yawma idhin al-haqq ala rabbih فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. فلنسألن الذين أرسل إليهم زامو تنبيه ولا دمك أيك موسى من زنيفة زاء تنبيه قوة ولنسألن المرسلين كما لا تنبيه من زنيفة فلنقصن عليهم بعلم Allah ce za su ba mu labari na ilimi wa ma kunna ghaibina domin ba mu zama ba mu nan ba wal wazn yawma idhil haqq ma'auni a wannan ranar na gaskiya ne fa man saqulat mawazinuhu duk wanda ladansa yan jayi zanubin sa maulaikum muflihun wadanda su ne masu samun babban rabo Allah ka samu na ciki wa man khaffat mawazinuhu wadanda zanubin su yan jayi ladansu maulaika alladhina khasiru anfusahum su suka yi asara kawunan su bima kanu bi ayatina yadhlimuna da abinda suka sace suna zalunci daga da ayoyin mu na karshe shine al-kausara tabjin annabi sallallahu alaihi wa sallama wato da as-sirat kowa sai ya tsallake wannan sirat to Allah ka sa mu tsallake a sa'a mu dinga roƙon Allah Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته